fara samun suna? Sunana Malama Hajara. Da kuma unguwar da kike zama? Abafa. Okay. To me ya faru tsakaninki da wani manne? Ako ina cikin ɗaki sai yayana ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai na je bayi ne kuma. Na je bayi sai na dawo daga bayi sai na ga ya kira ni Misba. Da wannan da ɗan dama sai na duba sai na ce ni naira 50 gare ni. Naira 50 gare ni ko ba zai ishe ni zuwa hayi ba ya da je nan mako. Da na tashi na shirya na ɗan wanke ɗan kafafuwa na sai na tafi bako. Na tafi hanya nan kofar wannan randa ba da mai ruwa. Na tafi randa ba da mai ruwa sai na tafi kan mashi. Sai ya ce min shi naira 100 zan biya. Ya ce a kan mashi kudin da ake kaiwa naira 50 ko 60. Ta yaya za ka ce min naira 100? Ka rage min wani muka hau muhadara da mai mashi. Da muka hau muhadara da mai mashi. Shi kenan sai ga wannan mai wayo kuɗi na ya zo ya tsaya mana a gaba. Sai ke cewa muhadarar da kuke yi nake cewa naira 50 gare ni abinda ake kaiwa naira 60 ko 50 na ce taimaka min ya kai naira 50. Sai yake cewa to kai ka rage mata mana sai amma shi ne banza da shi. Ya banza da shi sai dauko adakar sai ya nuna mu. Dan nuna mun adakar sai na ce sai yake ce mu sai dan mashin ya wuce. Da dan mashin ya wuce sai yake ce mu ke zo ki hau mana. Sai nake cewa a'a kafin dan mashin din ya wuce sai nake cewa a'a ni ga ɗan mashin ina tare yaya za ka ce in zo in hau. Zai ke cewa su suna kare haƙƙin mutane haƙƙin wanda ya menene da ya kama cewa ɗan mashin ya ji haushi ya wuce. Da ya ji haushi ya wuce shi kenan sai wannan ɗina sai na hau mashin ɗin shi. Ina hawan mashin ɗin sai wata hanya da ni. Da ya tafi sai shi kenan na ce ta yaya za ka biyo da ni wannan hanya da ba hanya ta bace. Sai yake cewa ai hanyar za ta nace tabbas idan ka bi da ni nan na san lalle za ka bi da ni ta yan kaji amma dai ni da za ni wafura hamdana ta ya za ka bi da ni ta nan waje ba hanya ta bace. Sai kenan sai ya tafi yana tafiya ya dan miƙe sai ya tsaya wajen ciyayi. Nake cewa ta ya za ka tsaya wajen ciyayi da ni sai na sauka in kin gudu kin fi bindiga gudu ne sai na ce mai a'a sai ya ce idan wani abu zan yi da ke ina kai sami kiti ya basu zan yi abin da ya dama da ke. Shi kenan muna haka sai ce ina ja baya sai ce za ki mato don durin uwarki ko sai na ci durin uwarki sai mari fau. Shi kenan sai ya cire wando. Da ya cire wando sai ya ce rike min nan na ce ni ba zan rike. Sai ya ce rike min nan za ki rike min don durin uwarki sai na wannan ɗin sai na rike min. Za ki rike min ko sai na harbe ki sai haka zai ciro bindiga a jikin shi ko sai na harbe ki dan durin uwarki ke na rike shi. Ya ce ki ce cinki nake yi a zuciyata dai ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bare ta fito waje. Shikenan sai na ce mai ta yaya za ka ce rike mana in ce ci na kake ta yaya za ka ce mana tsotson min ita ki bani in sha. Na ce ko mijin aure na ne ba na tsotson ne gindi ba shi ya sha ballantana sai ya ce ballantana ni wani banza a zuciyar da ne shi kenan sai ya ce ya ki cire wandon ki ko kuwa. Na ce ta yaya zan cire wando na sai wata zuciya ta ce ki ce ni al'ada kike sai na ce ni al'ada nake yi jini nake yi. Na ce ta yaya za ka ce in cire wando na sai na ce ni jini nake yi don wani yawa zan ci ko kina jini. Yana ce ta yaya ko mijin aure na ne da zai taɓa ci na ina jini ballanta na kai. Sai ce dangwalo min jinin mu gani sai na wannan ɗin shi sai na buɗe na dangwalo mai ina dai tsoro dai kai ya harbe ni. Sai ya buɗe rigar shi ya ce zai ciro bindiga ya harbe ni. Ina ta jin tsoro dai jikina dai ɓari yake yi a wajen da ni sai Allah sai shi. Duk kenan sai nake ce mai na dangwalo sai na nuna mai da nuna mai haka ne jini dan durin uwarki sai mari pau sai ya ji hannu sai ya ce za ki cire ko na ce wallahi ba zan cire ba. Sai a zuciyata ne na ce bari wannan mutumin in ma kashe ni zai yi har ya kashe ni a nan waje da masu motan nan masu wucewa fiye din nan idan suka zo ila su gagawa ta a nan waje. Sai na ce ta yaya za ka sai ya ja min wuyan hijabi. Da ya ja min wuyan hijabi sai ya cire sai ya ja min zip din bayan rigata sai rigata ta kwaɓo da ta kwaɓo sai ya zo zai cire min nono. Dama ya ce ba shi lambar waya na ce mai ban da waya na ɓoye waya ta amara yana ja
yana ja min wannan din zai tubo min nono, ya ja min ma kan nono, ya ja min kan nono sai ya ce in bashi lambar waya, sai na ce ba ni da waya, ba ni da waya, sai ya ga waya ta faɗo ƙasa. Don durin uwarki kin ce ba ki da waya? Ta ce ta yaya kake zagin wani durin uwata? Uwata ta mutu, ta yaya kake zagin ta ne? Ta yaya kake zagin ta? Kin ce ya nuna wani ID card. Ya nuna min ID card na wannan hukuma ne. ID card din nan me nuna? Na police ne. Na police. Shi dan sanda ne? Shi police. Ni ban san ko dan menene ba a lokacin da muka haɗe da shi. Amma ya nuna miki Ya nuna min ID card. Kuma ID card wani iri? ID card wani? Na police ne ya nuna min. To me ya faru bayan wannan? Me ya faru bayan wannan? Nuna ID card din? To a shi ne nake kai abin da ya faru. Shi ne nake kai ka kiryan daga inda abin ya faru. Yanda abin ya faru. Wajen hawan mashin din kai. Daga wajen hawan mashin din ya nuna min ID card. Shi kenan sai ya ce mun sai wannan ina waya ta faɗo. Da waya ta faɗo shi ke ne ce don durin uwarki daman kina da waya don durin uwarki yana ce ba ta ce ni ma a ce aka bani shi yasa sai ya sa kafa ya take waya na ce sai kama sai daura min mari ya ƙara daura min mari sai na ci durin uwarki yana ce ta yaya kake zagi na haka ne, ta yaya fa na yi ma laifi ne kake zagi na haka ne. Shi kenan sai ya sauri da na kayan mai, sai ya sauri ya juya da mashin ɗin. Ya juya da mashin ɗin shi sai na ce ni kuma ihu ɓarawo sai ya gudu. Da ya gudu shi kenan muna nan ina ta gudu ihu ɓarawo ban ga kowa a wajen ba sai mutum biyu da na shakwana. Na shakwana sai suka ce malama me ya faru ne? Ina zaune dai ina kuka ina haki suka ce zauna mu je. Na fara ɗan tsungula musu magana daga ciki sai na wanda ya suka ce za ki gane shi, nace ina gashi zan gane shi, amma dai ya ce a ina yake, na ce ya ce min a abako kofar sidi yake, amma dai ban sani ba ko ƙarya ya yi min abako yake ko ba abako yake ba ko shi kenan sai muka tafi. Sai na wannan sai suka ce ta ki haƙuri ki tafi. Sai na tafi sai na ce bari in ƙarasa gangarawa, ina tafiya ina kuka ina cewa ya Allah ka bayyana min mutumin nan a zuciya. Na ce in dai ya ɗauki haƙina Allah ka bayyana min shi duk inda yake. Ina tafiya ina kuka na je wajen yayana, da na je wajen yayana sai nake wannan jikina dai rawa yake karkar. Sai nake cewa ka san abin da ya faru da ni? Ya ce a'a. Sai na ce mai wani mutum ya ɗauko ni ya bi da ni hanyar da ban gane ba. Sai na fara tsungula ne da magana sai yake ce mu hanyar ce ai. Na ce a'a kai baka san abin da ya faru ba, saboda ban gan shi ba shi ya sa ban mai magana da ya turyan sai muka kama magana da yake kanwata sun samu sabani da mijinta, sai muka kama magana da shi yana ma mun magana da yake hankali na da a ɓaci, wata magana in ji wata magana ba in ji ba. Na ji ma tsoron in hau mashin in na dawo a gaske na biyu ko basiri na duba shi ban gan shi ba, na ƙara dawowa da yamma na duba shi ban gan shi ba. Yake nan haka dai kullum sai na zo na duba shi ban gan shi ba, sai da ranar da ta cika sai na wannan na gan shi. Daman na ce Allah in dai mutumin nan da haƙƙi na yin wannan abin Allah ka bayyana min shi. Allah ko ya tada ni karfe 3 dare in tashi in yi lafulfuli in ce Allah ka bayyana min bawan Allah ne. An ko da na zo na gan shi a nan ƙofar siri, sai shi kenan sai na kalle shi na ƙara kallon shi sai na tsallaka titi sai ya taso suna magana da wani can, sai ya taso zai tsallaka kwalba sai na ce malam ina magana da kai, sai ya daka min tsawa, da ya daka min tsawa sai ne shiru, da ne shiru sai na ce kash, na ce wata mata ce ta ce in na ganka in ma magana sai ce wace irin mata ce yake na sai ce a wilo zo, sai a wilon ya zo, da a wilon ya zo sai yake cewa a wilo ka san wannan matar, sai a wilo ya ce gaskiya ban san ka ba. Sai ce ni ko na san ka, tana zuwa gidanmu, ita matar gidanmu, saboda matar gidanmu tana aiki a nan wajen mama Anas. Sai yake cewa ina ke ni ce nan Abada kofar siri. Na ce wai na Abada. Sai ya ce Abada na san ki kuwa. Sai ya ce min na san ki kuwa. Na ce shi kenan. Na ce ni ma ai na san na bar sa ana tana magana da shi. Sai na tafi wajen mama Anisa. Na ce mama Anisa matar gidanmu ta zo aiki, sai take ce mu aiko ta rabu da zuwa aiki yanzu ta samu na cikin gida, kuma na san daman ba ta zuwa aiki. Shikenan da na tashi sai na wanda na bar sa anan sai na taho nan iwa'i sai nake gaya musu abin da ya faru. Na ce suka ce
mun kamar yaya yake, sai na ce gajere baki kuma yana da dan wani abu a nan din shi, kuma ya nuna min kai kuma yana da bakin mashin, suka ce dogon, na ce a gajere ne. Shikenan sai na tafi, sai wannan din sai suka ce to tsaya, sai kin san sunan shi, sai na ce a ban san sunan shi, sai suka ce na ce amma dai ya kare wani awilo, ya kira wani awilo yana yin magana, sai suka ce to shikenan. Da suka tafi wajen awilo suka sami ba su samu awilo ba, awilo yana wanka su yan ewa'i kenan. Sai suka samu awilo, sai suka ce ba mu samu awilo ba, awilo na wanka. Sun kira shi, sun ashirin bagwaya sun kira shi, ba su same shi ba, an ce yana wanka. Yana gama wanka sai ya kira, sai suka ce ya zo nan ewa'i suna neman shi. Nan da nan sai ga awilo ya zo, da awilo ya zo sai suka ce ka san wannan matar, ya ce yanzu na ganta a kofar siri, suka ce ita da wa take magana, da suka gaya ne sunan shi. Ƙarshen magana kenan. Wannan mutumin mai mashin wani irin mashin ne, na haya ne ko kuma mashin ne na hawa? Da na haya ne na kara. Shi mashin din da ya dauke ki wani ba na haya ba ne. Ya dauke ki da sunan zai rage miki hanya kenan? Ya dauke da sunan zai rage mu haya, ai cewa ya zai taimaka mu. Ke matar aure ce? Ni mata aure ce. Kina da miji yanzu? Ina da miji. Amma ya kai ga nasarar yin miki kaɗe? Ya kai ga nasarar yin miki kaɗe? Bai kada mun ba, amma dai ya ce in wannan ɗin shi. Da ya zage min rigar, da na taɓo mai gindin nawa, na ce me ina ji, sai ya ce min ga jinin, haka nan cikin jinin ganci, na ce ni ba za ka mun abu cikin jini ba, ko mijin aure na ne bai ci na cikin jini. Balantana shi. Fara gaya mun sunanka. Sunana Manar Muhammad. Shekarunka nawa? Shekaru na 32. Kai mazaunin ina ne? A Bakwa. Me kai aka kama ka? Akwai wata mata a Bakwa take. Wata rana za ni wurin aiki sai na ganta akan hanya. Ina tafiya akan mashin dina, sai na ga suna dragin da mai mashin. Sai na tambaye ta, sai na ce mata ina ta je. Sai ta ce min za ta je wajen gidan kanwata nan Wafrot. Sai na ce to shikenan ba matsala, hau mu je baran baki lift. Sai ta ce min to shikenan ba matsala, sai ta hau. Da ta hau sai muka yi gaba, da muka yi gaba sai na ce inda ba ta damu ba ta tsaya mun dan yin magana, sai ta ce min to ba matsala. Sai ta hawo mashin ina yi muka tafi, muka tsaya sai muka fara magana ita, muka fara wasa da ita dai haka, tana rike ni ina rike ta, muna wasa haka. Dama ka san ta ne? Ban taba ganin ta ba. Sai ta ce min to me ya kawo wasa ya shiga tsakanin ku bayan baka taba ganin ta ba? Dama haka sai da na ce mata inda so samu ne da za ta iya, da ko mun tsaya da ita mun yi magana. Ta ce min za ta iya ba matsala. Sai na ce to shikenan ba matsala. Sai na tsaya muka fara wasa da ita, mun dan dade a wajen muna ta wasa da dariya da ita. Ta fara rike ni ma ina da rike ta, muka fara wasa. Sai na ce mata in ba za ta damu ba, aiko da za ta biya min bukata na, aida na ji daɗi. Sai ta ce min to fa da wurwura haka. Sai na ce mata ba matsala bane. Ai ta ce min to shikenan ba matsala, za ta je gidan kanuwarta, amma ko ma da bacin za ta je ba ko matsala, yau ba ta da lafiya tana jini. Sai na ce haba, ita ce min wallahi. Sai na ce to shikenan ba matsala. Sai na ce nuna min magani. Sai ta nuna min, da ta nuna min ya ce to shikenan ba matsala. Sai na buɗe mashin ɗina, sai na ciro hankici zan bata. Sai ta ga ID card a cikin buɗin mashin ɗin. To da ta ga ID card a cikin buɗin mashin ɗin sai na wuce, dan rabin tafiya muka ita, sai na aje ta sai ta wuce. Bacin ta wuce ta tafi, sai na daya, sai na tunanin to wannan anya ba zan ma je in karasa inda ta je ba kuwa. Sai na ce mata ka ɗurin kyale ta kawai. Sai na dawo. Ranar nan na dawo daga aiki, na aje mashin ina kofar sidi, sai na ganta. Sai ta ce min malam salamu alaikum. Sai na ce mata wa alaikum salam. Sai na jiyo, sai na kalle ta, sai na ce ya lafiya. Sai ta ce min lafiya kalau. Ya aka yi? Sai ta ce min au, ta ɗauka wata mata ce, ta ce idan ta ganna ta kira ni. Sai na ce wata mata ce wannan, kin sani ne? Ta ce min a'a. Sai na ce oke, wata mata ce in kin gani ki kira ni. Sai ta ce min ba matsala, ya haƙuri, na ɗauka wanda nake nema ne. Sai ta tsallaka ta samu wata mata ma Anisa. Amma Anisa Allah wancan na zuwa wajen aiki. Sai ta ce mata a ba ta zuwa. Da ta ce ba ta zuwa, na ce mata shikenan ba matsala. Har na juyo zan wuce, sai na kira wani yaro a wilo yana gyaran mashin. Sai na ce wilo ka gane wannan matan ne? Sai ce ya santa a Abala take. Sai na ce oke to shikenan babu matsala. Kawai sai na wuce. Da na wuce abuna, to shine ta je wani kwamiti a unguwa a Bakwa, ana ce mai AYA. To ta kai masa karan cewa akwai wani wane da abai taɓa haɗa su kaza kamar yadda na maka bayani. To yanzu kuma ta gan shi,
to ita bata san sunana ba ta ma san a ce na ce mata a kofar sai da nake ni kuma ba a kofar sai da nake ba a jajirar nake dinan wajen firana ne fa shine sai suka ce dalilin da yasa suka gayyato ka kenan sai ta ce za ki wuce sai ta ce eh to bacin na wuce kawai sai ga wani keke na pep ya gangaro kasar layin mu shine da yasa aka kama ka so wasu mata sun bayyana guda biyu bayan waɗannan bayanai naka sun faɗi cewa an yi musu kusan irin abin da kai a ciki har da wata Aisha Abubakar da ke angon shanu so kuma me ka sani akan maganar su Aisha Abubakar angon shanu na san cewa ai budurwa ta ce ta amma irin hakan bai taba shiga na ita ba dan ni me kake iya tuna ya shiga tsakaninku ita Aisha Abubakar Aisha Abubakar budurwa ta ce na zo zan wuce kwanaki na ganta angon shanu na tare ta na ce ina son ta mun zo na mana firar ita mun kai kusan kwana 4 ma da fara soyayya da ita amma tun daga nan ni dai ba wani abu ya taba shiga tsakanin ita ba haka nan kawai da dai na zo wajen ita ta daina kiranta ka taba nuna mata katin shaida na yan sanda gaskiya ni ban taba nuna mata wani abu cewa ban yi yan sanda bane to ina ta samu sunan Idris Bawa a ina ta samu wannan sunan duk in ta samu sunan Idris Bawa sai dai in ta samu daga can a Bako Community Association da AYE din nan sai dai in su dan hadda wata mata da na gani ita kuma wannan matar ma a layin mu take ita kuma me ka sani akan ta wannan matan mutunci muke da ita ni har yarinyar matan na nema to me yasa ta zo ta faɗi abin da ta faɗa wannan wurin labai ai in dai ni ne wannan matan nan gaba ɗaya taro su za a yi su dan kafin ma hakan akwai wasu yan constabulary police a nan unguwar su division da muka fara zuwa suke nuna min cewa ai yanzu bacin wannan ma akwai wani Aminu da aka karu shi ma wai zai zo da wasu yan mata guda biyu makamancin haka sheri kawai suke nema da shi ina ka samu katin shaida na yan sanda kai ba jami'in yan sanda ba ni ba dan sanda bane dalilin abin da yasa na samu katin shaida na ni wanda na jami'in tsaro alhali ni ba jami'in tsaro ba ina da wani mai gida kamar yadda ka sani Idris Bawa din yana nan government house ne na aiki akwai wata rana naji AU Motors na dauko mota sana'a ta wankin mota naji AU Motors na dauko mota zan wanke sai na mai wrong tuki ni ban duba mero ba kawai sai na shigo titi ina shigowa titi shi kuma yana kallon din shi yana zuwa kawai sai muka cika mai shi da muka ci karo da shi sai muka fito waje ya fito na fito da yake na san nake da laifi ina fitowa zan kusa na bara bashi hakuri wanda ya fika ya riga ya fika ina ta bashi hakuri ya riga ya hakura sai ya ce min to shikenan tunda mota na fender ne lalace a lokacin shi ya gyara motar shi bacin ya gyara motar shi ya bani kuɗi na gyara mota na nema ranar har yamin alheri ya aka yi ka samu katin shaidan yan sanda shine na tambaye wankin mota ya bani ran da ya ban wankin moto akwai kasan muna wankin mota irin muna cire kujeru da carpet ne muna wankewa to rana akwai pigeon hole din shi cike da kayayyaki dodo mat din shi cike da kayayyaki har yanzu ma cike da kayayyaki sai muka kwashe kayan gaba ɗaya ɗin gurungun muka saka su a cikin leda da muka saka su a cikin leda sai da ya zo sai na ce mai mun riga mun gama ya zo da hilux zai ɗauka motan zai wuce sai na ce mai mun riga mun gama bayan na wuce sai Mustapha ya ce min kai Bello wannan ba hoton uganka bane sai na ce eh wallahi ko shine sai na ansa ID card din kawai sai na sashi a cikin budin mashin ni ban kira shi ba a lokacin sai da aka kusa sati biyu na ki kira shi bai dauka ba kwanaki na gan shi ina bin shi da gudu kacan mashin ɗina zube gani na biyu da na ƙara mai ina bin shi bai tsaya ba dalilin abin da yasa nake tunanin zai dawo saboda ranar da na mai aiki akwai kuɗin da ya kamata ya bani to sai bai bani ba sai na ce to shikenan mama da har ya bani 15 sura 35 ya kai duk cikin kuɗin aikin mu to bai bani ba irin kuma a lokacin tabbas da ya bani 1500 din ya ga alamun a fuska na ban ji daɗi ba to dalilin abin da ya sa maybe ya ji haushi kenan shi yasa ni kuma na ba aika din kuma kuskure na san nayi kuskure katotin kuskure na san cewa na je makaranta na karanta na ga irin wannan abin ya bace you should take it back to the kamar nearest hospital haka police station haka sai ban yi wannan ba kuma na san gidan shi ina zuwa ɗaukar mota in je in wanke in mai da mota ban kai mai ba na san office ɗin shi ban kai mai ba ni tunani na zai dawo wajena shiru tsawon wani lokaci wannan katin shaida ya ɗauka a hannu kusan wata 3 a hannuna a watannin nan 3 gaba ɗaya ba ku taɓa haɗuwa da shi ba akwai lokacin da muka haɗu shi shine ce muka na bi shi kacan mashin ɗina zubi na ƙara bin shi na biyu bai tsaya ba daidai na fara na ba bai tsaya ba ya wuce amma dan kuskure kam na san na ya kuskure sosai ina kuma neman afuwa kuma ina neman alfarma